inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato a wannan masana'anta tamu ta TikTok industry Kannywood Pro Max, kamar yadda Allah ya azurta wannan masana'anta da kinkiman arziki, haka Allah subhanahu wataala ya jarrabe mu da babban bala'i da masifa waɗannan mutanen guda biyu. Da Babiana da Sadiya Haruna kun zame mana masifa, kun zama destroyer a cikin wannan masana'anta tamu. Kun zame mana destiny, ku kaddaran mu ne, Allah ya kaddaro ku a cikin wannan masana'anta. Kun zame mana annoba da fitina da guguwa da wutar jeji da waye da sauransu. Na farko zan fara da Sadiya Haruna. Ke dai Sadiya Haruna, ƙarshen ki ba zai kyau ba. Allah ya tsine miki albarka. Duk mutumin da burinsa ya ɗauko tsiraicin ɗan uwansa musulmi ya dinga yaɗa shi, har kina rawa kina akwai part 1 part 2, ki jira ƙarshen ki Sadiya Haruna, wallahi ba zai kyau ba. Na rantsi da girman Allah sai kin yi da dama irin waɗannan abubuwan da kika yi a rayuwa. Saboda abin da nake hango miki, bari in baki darasi akan ita wacce kike kuntatawar. A wannan masana'antar tafi kowa bi kokkofi da ebo laifukan mutane. Wannan baiwar Allah Babiana gawa ma bata kyale ba, sai da tayi gawa kazafi, gawar Nafi'u. Ta dinga lalata wannan gawar. Yau ta tsinci ta kaddara a hannunki, ke ma kika dinga dauko, yanzu kina dauko tsayicin ta, kina jin daɗi kina saka. Na rantsi da Allah ki jira naki karshen. Wallahi ba zai kyau ba. Kin zo kin saki part 1, kin saki part 2, har da part 3 ake ban labarin kin sako a gari. Fasikai suna ta kalla suna jin daɗi, ana bin ki DM ana turuwa, kina rawa kina jin daɗi, kin fidda tsarecin ƴan uwarki mace. To ita Babiana abin da yasa ba za mu tsawwala magana akan ta ba, Allah ne yake nuna mata isharar irin yanda ta dinga tona wa mutane asiri, irin yanda ta dinga wa mutane ƙahari da jafa'i. To ƙarshen Babiana bai kyau ba. Domin a yau Babiana sa kaya a gurin ki ma bai da daraja. Kowa ya san ki, ya san siffar ki. Dan karamin yaro sai a bai takarda da biro izana ki tumbar tsindar. Allah ubangiji shirye. Menene ribar wannan a rayuwa? Me zaki ga wa ƴaƴanki? Yanzu nan da shekara 100 sai an zo za a aurar da ƴaƴanki, za a ce to ga uwar tumbar. Inna lillahi wa inna raji'un. Wannan ba adalci kuke wa kanku ba. Sannan nasiha zuwa ga ƴan wannan masana'anta tamu, wallahi dukkan mu ji tsoron Allah. Irin wannan al'amura in ma ba a tona a duniya, asirin ka bai tona a duniya ba, akwai yawmaz dhilli illa zilli, ranar da ba wanda ya isa ya zille ubangiji. A wannan lokacin ita Allah yake kira da yawmat tubula sara'ib, ranar tonan asiri ce. Abin da yasa Allah ya kira ta tonan asiri shine duk abin da kake rufewa ranar gobe alkiyama kuma zancen rufi ya ƙare, domin zaka kai gurin da ko ka boyo kowa ba kai saka boyo Allah subhanahu wataala ba. To irin wannan mummunan ƙarshe da waɗannan mutanen da su yi dukansu, yanzu ga Babiana ta zo ƙarshe. Duk wani salon kamban iskancin ta ya gama karewa, tun daga ta nan zigidir tsindir haihuwa uwarta ana tutturawa guri ana gani. Ke kuma Sadiya Haruna, wallahi ki jira ki gani. Na rantsi da Allah sai kin tabi, sai kin wulakanta, sai kin kaskanta, sai kin tozarta, sai kin shiga jalala da masifar da sai kin yi nadama. Tunda har tsaraicin yar uwarki ya zamo abin tutturawa al'umma, ke ma naki tsaraicin ba zai tsira ba. Kuma ina jiye miki tsoron Allah na irin yadda taki tozarta za ta zo da wulakantar da za ta zo. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu, Allah ka shirye mu, ubangiji Allah ka dora mu akan hanya madaidaiciya. Sannan ku ƴan ƙananan ƴan iskan yara, ƴan bariki da samari suke danna muku waya, ku dinga ɗaukan bidiyo na batsa da alkaba'ira da alfasha kuna tura musu, suna ba ku abin duniya, za ku cinye kuɗin kuma su zo su ci uwarku, su zo su saka wannan abubuwan. Idan mace, a kwanan nan an yi wani kes na wani yaro shi ma da wata. Me yasa duk duniya da aka yi wannan kes din ba a kiran sunan yaron, ana kallon sa abin tausayi, ake kiran sunan macen? Saboda ita ya mace daraja ce da ita, kima ce da ita. Idan ta kuskura ta bari wannan darajar tata da kimar tata ta zube, ta wulakanta, ta tozarta, ta kaskanta, ta wulakanta. Saboda haka in ya mace ta tsaya ta tsare budurcinta, ta tsaya ta tsare mutuncinta, kimarta, ba kowa ta taimaka ba, ta taimakanta kuma ta taimaki al'umma, domin ita mace uwa ce. Ko ba daɗe ko ba jima zaki aure, zaki haihu, ƴaƴanki za su taso da ke da su, ku dinga shari'a har a gaban Allah, a duniya ma su dinga tsine miki albarka. Yanzu dan Allah dan Annabi, wa zai alfahari da Sadiya Haruna a matsayin uwarsa? Wa zai alfahari da Babiana a matsayin uwarsa? Allah ya shirye ku, masu shirywa ne ku. Karshe wallahi dole in yaba ƴan Kannywood. Har yau din nan ba a taba ganin dan Kannywood yayi bidiyon tsaraici da karan kankin kansa ba. Mutane biyu ne suka yi irin wannan bidiyo, su ma kuma hillatar su aka munafunce su, aka ha'ince su, aka yi musu. Daga Maryam Hiyana sai kuma Maryam But, su kadai ne waɗanda su ma dukkanin su, wacce ta fito daga wanka, wacce kuma wani ya shillace ta, ya je ya maka mata bidiyo, ba ma ta san an yi ba. Amma ku ƴan TikTok industry da kanku za a hango ku kuna istimna'i. Inna lillahi wa inna raji'un. Allah ka sa mu dace.